cewa matsayinka nuna na kasance wata tsohon gaba wajen rayuwar wasa ya ɗauke ne. A'a, ba haka ba. Wannan illa ma iyaka kawai yana nufin Kaduna an samu cigaba, Kaduna an ƙara samun martaba. Da azumin kana iya zuwa daga wani gari kenan ka zo ka ga wani mutum mai laifi ya tashi ya yi addu'a, ya yi sadari, a baka hutu, a baka ruwa, a baka kuɗi. Wannan shi ake kira da suna dama wasan ƙwallon ƙafa. Iyakacin ka ne irin tallafi da ƴan wasa ke samu na taimakon jaha a misali.